rasulullah in fahirar Allah da annabi ne to ina ne ya faɗi gundarin muhammadu rasulullah ne duk gundasu da huffazu da muhaddisina da huffazu duk abin da su faɗa a hadisi bai fice a ce hadisin hirar annabi ce da sahabbai ba ko kuma mu'amalarsa ta sunna mu'amala ce tsakaninsa da abokansa da matansa a'a gundarin annabin nake nema wanda Allah ya cire ban kula da ya gafe da kallahu ma ta kaddama min zambika wa ma ta akhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wala annabin wanda zaka fade shi a baka lada wala annabin wanda babu Allah da imanin ka an bashi wanda ba abin Allah so dole sai da shi wanda babu soyayya ga Allah in ba da shi ba wanda babu izza da kowa in ba ga shi ba wanda kai ka ce Allah ya kyale kowa wanda Muhammadu Rasulullah in ya so sai ai ma gafara wanda an kulle rahama kaf annabi ne ya bude ta wanda an kyale kowa a kas annabi ne a sama ko a kiyama kowa a kafarsa zikidir namu ne a abun hawa kowa a rana namu ne da inuwa kowa na kuka namu ne ya shiru zati ya koru kowa annabi yake kirarin da Allah yake masa san tukuda fada mana ubaka in ka ga dama ka ce a dawo duniya dole a dawo in ka ga dama a ce a fasa hisabi dole a fasa in ka ga dama ce kowa aljanna dole a shiga yaya matsayin ka kai ne mai tabbarin wala saufa yuni ka fatarada kariri ne yadda iga dama da yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma nuruhum yas'a bayna aydihim wanda sai Allah ya ba mutum takardar wuta annabi ya karba ike ta ci a kai shi aljanna waye wanda ce fa ahmadu ke fa huwa istahaqqa bizalik shi ya cancanci da yin haka karimin da wuta take buri take kishi take zama danko tana neman wane ne shi dan Allah yana barin kiyama sa kai ce annabi tubutu wanda kaga dama ka sashi aljanna har sai ta kuri ta kara tana wanda kyakkyawan yana kwashe mutane na sa su aljanna gashi kai mun alƙawari na amna anna jahannama min aljannati wan nas ajmaina Allah ya ce da wuta ma kame in ba haka ba zan shafe ki laulahu in ba dan shi ba da wannan taron babu shi nayi taron nan dai kawai dan aka da dan gani aka du kowa a kasa ga wanda ke kan buraka aka kalli wanda kowa zikirin ga mai tufafi aka kalli wanda kowa bai da mazauni ga mai maqamul mahmudi aka kalli wanda rana ce ga mai zillin yawma la zilla illa zillu aka kalli kowa ya firje ga wanda ya isi ije gaban ubangiji ya kirari Allah ce mai kake so ga ɗayan nan ta mai kullun aljanna wanda in ba kai ba annabin da yake da kullun shagon gidansa amma kai aljanna kai ne ba kullun ta in ba ka bude ba dan da zai shiga in karfe ba dan da ya isa ko ya bude ta in ka daga ba wanda ya isa ya zauna in ka zauna ba dan da ya isa ya tashi in ka ce duk duniya an yi shuru da banan sa min ayatin aw nunsaha la'ati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir